Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. A yau na zo da batu ne wanda na zo na yi godiya ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani bisa namijin ƙoƙari da wannan shugaba ya nuna da kuma nuna wa duniya cewar mu al'ummar arewacin Najeriya 'ya'yansa ne kamar yadda al'ummar Nijar 'ya'yansa ne. Sanin kowa ne wani bidiyo ya yaɗu musamman ma a kafafen sada zumunta wanda a cikin bidiyon aka nuno dubban 'yan Najeriya waɗanda suka yi gudun hijira daga Najeriya zuwa Nijar, kuma an ga yadda sojojin Nijar suka anshi waɗannan 'yan gudun hijira namu waɗanda suka bar arewacin Najeriya suka shiga ƙasar Nijar domin samun mafaka da abin da za su rufa ma kansu asiri. Mun ga yadda sojojin CNSP suka karrama su, har da gwamnan jihar da suka sauka shi ma ya zo wajen ya karrama su. Har ma aka yi hira da waɗansu daga cikinsu inda suka bayyana wa duniya cewar lallai tun da suka shiga cikin Nijar sun ji daɗi, musamman ma da irin tarbar da aka yi musu. Babu wani ɗan Nijar da ya kyare su ko kuma ya kyamace su. Hasali ma al'ummar Nijar ɗin da kansu ne suka fara kawo musu tallafi da gudunmawa da wajen da za su kwana da abincin da za su ci, suka ce hatta ruwan da za su sha ma 'yan Nijar ne suke ba su. Baya ga haka, da hukumomin Nijar suka samu labari, ku duba irin abin da yake tsakanin shugabannin CNSP da kuma shugabannin ƙungiyar ECOWAS, musamman ma shugaban ƙasar mu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da irin zaluncin da ya yi wa al'ummar Nijar da wannan gwamnati ta CNSP, da takunkumai na karya tattalin arziki da ya rinƙa jagorantar a ƙaƙabawa waɗannan shugabanni na Nijar, da kuma yadda ya rufe idon shi ya hana a shigarwa da Nijar abinci, magunguna da za su sha da sauran kayayyaki, sannan ya yanke wutar lantarkin ƙasar Nijar. Amma duk da irin wannan cin amana da zalunci da gwamnatinmu ta Najeriya ta yi wa waɗannan mutane, wallahi in ka ga yacce suka karrama al'ummarmu na arewacin Najeriya, wallahi in dai ka san zafin cin amana sai ka ji kamar ka yi ƙwallo a cikin idonka. Mun gode shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani, mun gode, babu wani kalma da za mu iya amfani da ita wajen gode ma, face mu yi addu'ar Ubangiji Allah ya taimake ka. Wannan namijin ƙoƙari da ka yi wajen haɗa kan al'ummar Nijar da Najeriya, inda ka nuna wa duniya cewar al'ummar arewacin Najeriya mu ma 'ya'yanka ne. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Mun ga wannan bidiyo, mun ga yadda sojojinka suka rinƙa yin hannu bibbiyu da talakawa 'yan wata ƙasar da ba ƙasarsu ba, suka anshe su hannu bibbiyu, suka ba su masauki, suka ba su abinci, aka ba su tsaro, aka ba su ruwan da za su sha, aka ba su tufafi da wajen kwana. Lallai wannan gwamnati ba ta iya 'yan Nijar kaɗai ba ce ba, har da mu al'ummar arewacin Najeriya. Sanin kowa ne yadda Tinubu ya zo ya kacaccala Najeriya, ya watsa ta, ya nuna rashin ko in kula musamman ma da halin da al'ummar arewacin Najeriya suke a ciki. Lallai muna ƙara godiya ga wannan gwamnati ta CNSP, tare da addu'ar Ubangiji Allah yadda ka kula da al'ummarmu na arewacin Najeriya a Nijar, Ubangiji Allah ya kula da kai, Ubangiji Allah ya yi riƙo da hannunka, Ubangiji Allah ya baka ikon cika dukkanin wasu alƙawura da ka yi wa al'ummar Nijar. Ubangiji Allah ya kare ka daga dukkan sharri. Ubangiji Allah ya sa 'yan Nijar nan da shekara miliyan ba za su manta da irin halaccin da ka yi musu ba. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi riƙo da hannunka, dukkanin wani abu da ba za ka iya ba Ubangiji Allah ya iya maka. Sannan muna ƙara yin kira ga al'ummarmu musamman ma 'yan arewacin Najeriya, kun ga dai yacce ake nuna mana halacci
musamman ma a Nijar da yadda shugabanninsu suka ɗauke mu kamar 'ya'yan cikinsu. To don Allah kar mu yadda a yi amfani da mu ko kuma da waɗansu gurɓatattun cikinmu wajen rura wutar gaba da ƙabilanci da kuma 'yan uwantaka a tsakaninmu. Muna son mu zama kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Daman tun can asali tun fil azal al'umma ɗaya muke. Dimokuraɗiyya ce da waɗannan turawan yamman da suka bijiro suka raba mu, sannan suka haifar da wutar gaba a tsakaninmu. To muna addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya haɗa kawunanmu, ya haɗa kawunanmu waje ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ubangiji Allah ya tsare mu, ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunanmu alfarmar shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Amin.